shaye-shaye. Allah ina ne gidan gwamnan garin nan? Wai dan shaye-shaye? Wai dan shaye-shaye? Barka dai mai. Allah ina ne gidan gwamnan garin nan? Waye mai? Waye mai? Malam nake nufi. Jeb Allah ina jiran ki ina kofar gidan ku da Allah tun da yi kokari ki zo mana. Ki zo mana da Allah ni na gaji gashi ana rana kuma ke kin zo kin zauna ki zuwa tun da kuna. Dalla, dalla dan iska ina ne gidan gwamnan garin nan? Waye dan iska? Ka ce min kana kofar gida kuma na fito ban yanka ba. Don Allah me yasa kake yin irin idan ba za ka ji ba kawai ka gaya min wala. Haba da wala. Assalamu alaikum haba ɗan yawo Allah ina ne gidan gwamnan garin nan? Dan Allah ne sai ƴan mata rayuwa na amma ni zai kare ne. Sai da gwaggwata gaya min karin nobin ni ba abin da zai samu sai tsiya. Sai shi da ganin rai na. Kare ban koma ƙauye.